abu na farko ku zama masu haƙuri da juriya wajen zama da iyalanku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa'i khaira. Annabi ya ce ku ja hankalin junanku wajen zaman alkhairi da mata. Istausu bin nisa'i khaira, annabi ya ce ku yi wasiya ma junanku, ku ja hankalin junanku, ku zauna da mata a cikin alkhairi. Fa innal mar'ata khuliqat min dila'in, annabi ya ce saboda mace an halicce ta ne da kashin haƙarƙari. Kamar direct fassara shine a ce maka mace an halicce ta tana da matsala. Wurare da yawa annabi ya ce wannan matsalan da aka halicci mace da shi ba ta warkewa daga wannan matsala. Saboda haka annabi ya ce ka kwantar da hankalinka, ka zauna da iyalinka akan wannan tsari. Ku zan masu haƙuri. Abin da ya jinkirtar da ni zuwa da wuri shine shari'an aure nake yi. Rigima ce aka kwaso ta, so wadda kuma muka ga in ba mu shigan ba za a iya samun matsala. To wannan ya sa na tsaya aka tattauna ta. Zan gutsura muku kaɗan daga cikin abin da ya faru. Shi mijin abin da yake ta kallo shine abin da yake yi mata da abin da ya tsare da abubuwan da ya kiyaye. Idan mutum bai ankara ba, ko da ɗalibin ilimi ne ko malami ne, sai ka samu akwai karatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bita maka, to in baka gane ba sai mace ta zo da sake biya maka. Akwai abubuwa guda biyu da annabi ya faɗa game da al'amarin mace. Ya ce ya ga wuta, sai ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitarwa kamar wuta da na gani ba. Take sai aka tambaye shi, aka ce ya Rasulallah, bima? Kala sai ce bi kufrihinna. Kila sai aka ce a yakfurna billah? Kala sai ce yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan. Annabi ya ce suna da butulci wa abokan zamansu, mazajensu, suna da butulci mu kyautatawa. Waɗannan matsaloli guda biyu hadisin Bukhari ne. Yakfurna al-ashir shine cutarwa ga mijinsu, abokin zamansu, wa yakfurna al-ihsan, sannan suna da butulci mu kyautatawa. Annabi sai ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahar, inda za ka ɗauki zamani kana hidima wa mace, kana kyautata mata, baka so ka ganta a cikin damuwa, duk abin da za ka yi damuwanka ka faranta mata, thumma ra'at minka shay'a, annabi ya ce sai ta ga wani abu komin kankantarsa da ya musguna mata, ƙalat za ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu. To shi yana gaya mun ne ya tsare abinci, ba ta da bukatan zani, ba ta da bukatan kaza. Na ce wannan ai annabi ya ɗau hannunka ya ɗora akan wannan karatun, yaushe kuma za ka bari mace ta zo tukunna tana sake maimaita maka? Annabi ya ce wa yakfurnal ihsan, ita duk abin da za ka mata ba wannan take kallo ba. Inda za ka hana ta zuwa anguwa, akan zuwa anguwan nan sai ta kulla maka wani tashin hankali. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta gaya mana mata an halicce su ne da kashin haƙarƙari, mafi tankwasa daga cikin kasusuwan haƙarƙari shine na sama. Idan ka ce za ka miƙe ta sai dai ka karya kashin, in ka ce za ka yi kaza abu kaza ba zai yiwu ba, duka saboda a baka karatu ne akan ta kasan yadda za ka zauna da ita. Wadda ya fahimci haka zai samu sauƙi na zama da mace. Amma idan tunaninka ta zama kamanka, to ya za a yi ta zama kamanka? Ai ba ta zama macen ba kenan. In ta zama kamanka ta zama namiji kenan. Saboda haka ku zama masu haƙuri da juriya da bibiyan halaye irin nasu da kuma yadda suke. Yana daga cikin hanya da Ubangiji ya sauƙaƙe riskan alkhairan duniya da lahira shine kyautata zamantakewa da mace.